maganan 9 ga wata annabi sallallahu alaihi wasallam a tarihin rayuwarsa bai azumci 9 ga wata ba. Annabi ya yi ashura amma bai yi tasu'a ba. Hausawa mata musamman aka tashura da tashura. Tashura da tashura. Tasu'a da ashura. Sai suna cewa tashura da tashura. Akwai riwayar dan Abbas yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a azumci 10 ga wata na ashura, watan al-muharram kenan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a azumta. To sai sahabbai suka ce masa ya ma'aikin Allah ai wannan wani wata ne da Yahuda Nasara, wani rana ne kai da Yahuda Nasara suke girmama su. Manzo Allah sai ya ce tunda haka ne idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa mu za mu azumci 9 da 10 dan mu saba musu. Kuma a wannan shekarar kafin lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai kai ga yin azumin ba. Da aka sa malamai suka ce ko dai kai 9 da 10 ko kai 10 da 11 ka saba wa Yahudu. Idan kana yin 10 to suna yin 10 kayi da ciciniya da su.